shehu wani ka jagora na gari alamu damun abubakar ba ka fahari su san kai ke da gayyayin mai shiga yayi wasu mazowa gaban kayan hamdu da tambari kai musu nisa a dan mu ka zama babban uba mu je kin tafi da wani mai sa'a da wanda daga mutum ya nikin ka ba zai ganka ba ba fadin malamai takar bai kaiwa da ba alamu ne zaki wanda ba a tare mai gaba mashi da tsoro bare a ne mai dagaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina mafuwa fatan alkhairi da fatan yadda kowa ya tashi lafiya. Allah ya samu lafiya. Ina ƙara shida muku insha Allahu Izzar So kashi na 65 yau zai zo muku a tashar mu ta Bakor TV mai albarka, mai faɗakarwa, mai nishaɗantarwa, sannan mai ilmantarwa. Ku je ku ci gaba da subscribing din Bakor TV akan YouTube channel mai subscriber 690 da wani abu domin ci gaba da kallon fim din Izzar So a Bakor TV. Izzar So kashi na 65 yau da karfe 8 insha Allah. Ku biyo mu. Nagode.